Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aminu Muhammad wanda aka fi sani da Aminu Saira, shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited kuma darakta jagoran shirin fim din labari na series. Ina son ɗan yi sanarwa ne kaɗan akan shirin fim din labari na, kamar yadda muka ambata cewa Allah ya so yadda bayan sallah za mu dawo a wannan shiri don ci gaban season 7, ma'ana kashi zango na 7. To ina ƙara ba mu haƙuri, muna nan ba dare ba rana muna ta ƙoƙarin kammala aikin. Insha Allah ba da jimawa ba za mu sanar da ranar da za a dawo. Ina mana godiya kuma muna jin daɗi, muna ƙara jaddada godiyarmu ga masu kallon wannan shiri. Ubangiji Allah ya zumunci, kuma muna kallon korafe-korafenku da tsokaci da duk kuke yi, wanda yake na gyara muna kokarin ɗaukar gyaran insha Allah, wanda kuma ba gyara bane ba ku ne kuka fahimci haka. Sun Allah yadda za mu samu wani lokaci na musamman mu wayar da kanku akan wannan. Ku fatan alkhairi, muna godiya sosai kuma muna ba ku haƙuri ɗan jinkiri da ake samu. Aikin ne yana da matuƙar yawa da kuma wahala kuma da taka tsantsan. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya zo